A rahotanninmu na tsaro na wannan rana wato 8 ga watan 1 shekara ta 2026 na tabbatar da cewa ɗaruruwan mayaka sun mutu sakamakon rikici mai tsanani tsakanin ɓangaren Boko Haram da ISWAP a cikin dajin Sambisa. Rikicin ya ɓarke ne ranar 3 ga watan Janairu bayan wani hari da ISWAP ta kai ƙarƙashin jagorancin kwamandoji biyu wato Jundullah da Ibnu Hatab a sansanonin Boko Haram da ke kusa da tsaunin Mandara. Haka kuma dakarun operation haɗin kai sun kama ƙarin mutane 8 da ake zargi da hannu a fashewar bam a masallaci da ya faru a Maiduguri bayan wanda ake zargi da jagorancin harin daga jihar Katsina. Kuma gwamnatin jihar ne ta danganta hare-haren 'yan bindiga da aka samu a wasu al'ummomi da rashin amincewar wani shugaban 'yan bindiga mai suna Mani Doro da shirin zaman lafiya. Al'ummomin da abin ya shafa sun hada da yankin Malumfashi, sai a jihar Nasarawa inda 'yan sanda suka dakile wani fashi da makami a Mararraba da ke karamar hukumar Karu, inda 'yan fashi suka kai hari a wani shagon giya a hanyar Kalvari. Hanzarin zuwa da wuri da jami'an tsaro suka yi ya ceci al'umma. Haka kuma rundunar 'yan sandan Nasarawan ta ceto yara 4 da aka sace tun ranar 31 ga watan Disamba a Karu bayan wani bincike na sirri da aka gudanar. Daga jihar Bauchi kuma rundunar 'yan sandan jihar ne ta kama wani mutumi mai shekaru 28 mai suna Baffaji Abba bisa zargin fyaɗe ga 'yarsa mai shekaru 8 a Alƙaleri. A jihar Imo 'yan sanda ne suka kama wani matashi mai shekaru 24 mai suna Wisdom Onyaju bisa zargin lalata wani yaro, lamarin da ya bazu a kafafen sada zumunta. Haka kuma a jihar Ondo 'yan sanda sun ceto wani mutumi mai suna Jimo Isa da aka yi garkuwa da shi a hanyar Ifira zuwa Isuwa a karamar hukumar Akoko ta kudu maso gabas. Daga jihar Taraba kuma rundunar sojoji ne suka gano manyan makamai da harsasai a Takum bayan samun bayanan sirri kan wani babban abokin jagoran mai aikata laifi mai suna John Gata. Daga jihar Oyo rundunar 'yan sanda ta jihar ne ta yi gargaɗi ga jama'a da su yi taka tsantsan a wurare kamar koguna da dam da ake ninkaya da wuraren shakatawa don kaucewa haɗarin nutsewa. A jihar Iko kuma a Miriyan jama'a sun shiga firgici bayan wasu 'yan daba sun rika bin juna da gatari a yankin suna kaiwa junansu farmaki. A birnin tarayya Abuja kuwa kungiyar lauyoyi ce ta yi Allah wadarai da dawowar 'yan fashi da ake kira 'yan one chance a babban birnin tarayya bayan kisan wasu lauyoyi biyu a lokuta daban-daban da ya kara tayar da matsalolin tsaro a Abuja. Al-Amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.